كاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم. Allahu akbar, dadi na da ubangiji sakayya. Yanzu gashi ka kabra kanka ga gina, babban duci kuma wanda baka tashi sai ya yanki. Ba ka kabra kanka da alkur'ani ba. Shugaban kasa Abdurrahman Chani mai albarka, kasar Nijar mai albarka. Nijar baiwa Allah ci ba a shiga hayyata yadda kai hito na hito da Nijar. Duk masanan duniya sun san baka kan labari. Haba kai ma mawaki yanzu kuma alkur'ani, amma wannan ba daga gare ka na daga wajen Allah na Allah, wato wannan Allah ya tura kana dan karshen ka yazo. Naga ana ta maimaitawa, bari a gaya ma duniya yadda Allah ya ce wa iyakadu allazina kafaru la yuzluqunaka bi absarihim wa iyakadu allazina kafaru la yuzluqunaka bi absarihim. Kafirai su yi kusa su kada ka su yi makandu. Su ko shi korara ya ce wa iyakadu allazina kafaru la yuzluqunaka. Allah ya ce a buga yadda yana yiwa, rara ya ce bai yiwa. Ka gani yadda magana take, shi Allah ya ce abun zai yi, shi ko rara ya ce ba yi. Rara ɗan hito na hito da duniya, ɗan dariyar duniya ƙarya ka ta kare. Wa iya kadu lazina kafaru la yuzluqunaka bi absarihim. Shi ko rara ya ce la yuzluqunaka. Allah ya ce kafirai tabbas su yi kusa su kada ka da kandunsu. Shi ko rara ya ce tabbas ba su yi kusa su kada ka ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Karshe ya zo. In basira ta kare makare sai ya bar haushi ya koma tunkuda. Na ce maka wato ai na gaya muku, na ce bakan da ya ta fara aiki. Tun kwanaki na gaya muku wai mun yi sabka za mu yi ita ce bace Allah na kuka, yanzu abin ya tabbata ko duniya ta gani. Na ce ai zagi Allah suke yi. Ba ku iyawa, ba ku iya da Nijar, kun ba ku iya da shugaban kasa Abdurrahman Chani. Kasa ce mai albarkawa. Kullum addu'a ake yi tsakani da Allah. Dan Nijar baya da tashin hankali, amma ka aro tashin hankali kana sa ka sa cikin Nijar. Gashi sai da Allah ya tura ka kakkabra kanka da alkurani, karshe ya zo. Shikenan alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Na'am.